Littafi na ɗaya, littafi mai suna Neman Aure. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraro. Za ku saurari wannan littafi mai suna Neman Aure daga bakin ni Ado ɗan Sarki, kuma shine littafi na farko wanda na fara rubutawa a rayuwata. Sannan kuma a cikin littafin za mu yi duba ne da yanayin yadda samari suke wahala wajen neman aure, da kuma yadda 'yan mata suke wulaƙanta samari, da kuma yadda 'yan mata suke da sauƙin kai, da kuma yadda 'yan mata suke da wahalar samu a wannan rayuwa. Saboda haka mu shiga cikin littafin. Wata rana na haɗa kayana zan fita kasuwa. Na je wucewa sai na hangi wata yarinya. Na taho gadan-gadan domin in tarar da ita don na ga alamar kalata ce. Kafin na ƙarasa zuwa gurinta, na dai ga fuskarta garanti don zan iya gane ta ko a kowane lokaci na ganta. Na kusa ƙarasowa, dandanan yarinya kuwa sai ta sha kwana sakamakon irin kallon da ta ga ina yi mata. To, bayan nan sai na wuce kasuwa. Amma fa kasuwar da na wuce da tunaninta a cikin zuciyata, ina ta hanga yaya za a yi a ce yau na mallaki wannan yarinya a matsayin matata. Nan kwa kasuwa dai ta ƙi kan gado sakamakon tunani sai an zo sayayya wajena sai in ba da labari wanda ba labarin aka zo amsa ba. Nan na haɗa kayana na dawo gida. Na dinga zirga-zirga daidai inda na ga yarinyar nan ko Allah zai sa in ƙara ganinta. To, ana haka dai sai ga wata yarinya 'yar madaidaiciya, amma fa kusan suna kama. Sai na tare ta na ce, baiwar Allah, da Allah in tambaye ki mana. Sai ta ce, Ubangiji Allah ya sa na sani. Na ce, da Allah zan iya tambayar sunanki? Sai ta ce, sunana Jamila. Na ce, suna Jamila, gaskiya sunan yayi, kuma kina da babban suna. Da Allah zan iya ƙara miki wata tambayi? Ta ce, malam ka cika tambaya da Allah, amma dai ƙara ɗaya. Na ce, to tambaya ta da Allah, ke kaɗai ce ko kina da yaya? Dan na ga kin yi kama da wata yarinyar da gani ɗazu a nan wajen. Sai ta ce mun ba ita kaɗai ba ce, akwai yayarta. Na ce, ya sunan yayar taki? Nan dai cikin murmushi da yake ta ji ba ita nake nema ba, sai ta ce mun sunan yayan da ta ma Khadija. Na ce, to mu je ki nuna mun gidanku saboda mu je mu yi fira. Ina zuwa muka tafi da ita, ta je gidansu ta nuna mun. Maimakon wai in ce a kira mun Khadija a lokacin in ji yaya za a yi wajen saitawa soyayyar mu, sai na ce bari in je gida in shirya tun da na ga gidan sai in dawo mu yi fira. To, nan fa kan in ji gida na dinga ɗauki, na dinga gaya abokaina na yi sabuwar budurwa, ga ta fara, ga ta doguwa, ga ta biki da ya fulani, ga gashi, ga iya kwalliya, ga iya tafiya. Amma fa kar ku manta, bayan ban ma ganta ga da gaba ganin ni hangen nesa ne. To, nan na dawo na yi wanka, na sa hula, na sa gilas, na sa takalmi, na maka agogo, na ɗau turare, na fesa turare a jikina. Ji kake wani shar kamshi yana fita. Ina so in je in ga Khadija saboda in mata gani na sa'a, ko don wannan abubuwan su ja hankalinta don in samu soyayya ingantacciya. Ai kuwa ina zuwa gidansu na yi sallama, aka amsa. Sai na ce ina neman Khadija ne. Sai ko 'yan gida suka je, ai ko Khadija ko minti 30 ba su yi ba da barin garin nan, dama dai nan gidan 'yan uwansu ne ziyara suka zo. Sai na ji gabana kawai yana faduwa, na ce la ilaha illallah. To, a nan dai na nuna ƙarfin hali dai na daure, don abin yana ratsa min zuciyata. Ina ganin kamar ba zan iya haƙura ba. Sai na bi ta a rana, na komo gida na dawo. Nan dai ni na kasa cin abinci, na kasa ma nutsuwa, in zauna in tunani. Har ta kai ga mahaifiyata ta zo ta ce, yaro me yake faruwa? Na ce mata, babu ba komai wallahi, kawai dai na zauna ne saboda in nutsu, in san abin da yake mun ciwo. To, sai babata sai ta ce mini, Ado, ka fito ka gaya min gaskiya abin da yake faruwa. Na ce wallahi ba komai. Ni kuma a cikin zuciyata tunawa nake, ta yaya za a yi wai
in san inda yarinyar take, ina ne garin su, gashi kuma na yi mantuwa ma ban tambaya ba. Ai ko ina tuna na yi mantuwa ban tambaya ba, nan na ƙara komawa gidan na ƙara yin sallama, aka samu akasi ma mai gidan ne ya fito, ba wai matashi ko yaro ƙarami ko yarinya. Muka gaisa, na ce baba ni ne na zo wajen Khadija ɗazu, amma kuma an ce sun koma gida sakamakon sun zo ziyara ne. Sai ce wallahi, to da Allah ina ne garinsu. To nan dai sai babanta ya ce garinsu Daura ne, amma sun ce za su biya ta Kano kantin kwari, za su ɗan yi sari, suna da 'yan uwa nan za su yi ko kamar kwana 2 ne. Na ce to shi kenan, na gode baba. Nan kuwa na dawo gida, ji nake kamar ma na ganta, ina ta murna. Na ce ai kasuwa yau ba ni ba zuwa ango, ba wa ko samun aka, gobe zan doshi garin Kano. Babata tana ta murna har da guda, ji take wai kasuwar ce tafi ƙarfin zuwa nan ku ba da san waɗanta akwai abin da ya hango. Nan kuwa na ci wanka, na ɗau kayana na fita, na tafi kantin kwari. Wai na je kantin kwari ina tambayar ina Khadija, ina Khadija. To da na je can sai aka dinga nuna min Khadija, a nunan wannan a nunan, na rasa wace ce ma na je nema. Kash, na ce na rasa Hausa, zan dawo gida saboda in ji wace anguwa ta je a cikin kantin kwarin, ko wani layi ne, ko kuma me za su siya. Nan fa na dawo, kai na ga abin kamar hirita ne, ban koma gidan iyayenta ba, na dawo gida na kwana. Dama an ce kwana 2 za su yi domin su je su wuce gida su ma. Ina dawowa kuwa washe gari sai na ce to yau fa ba wani maganar kasuwa, kawai zan fita neman ta ne. Ai kuwa na je na tambayi iyayenta, suka gaya mun daidai inda zan same ta. Ina tafiya kantin kwari ko na je na sauka. Malam sanda zan je an cika ce yanzu ko minti 5 ba su yi ba da hawa mota sun gama sari. Nan ma na ce la ilaha illallah. Kuma a wannan lokaci a jikina ba ni da ko naira 5, sakamakon kuɗin mota ta nema yake yi min karanci. Nan na rasa irin sana'ar da zan yi, gashi lokacin karfe 6 na yamma. Nan na ce to tunda ba kuɗi gare ni ba, bari in je gidan da ake sayar da fiya wata. Nan na je inda suke baga fiya wata, na roƙi alfarma suka taimaka min da kyautar leda ɗaya. Na hau da dinga zagayawa ina fiya wata har na samu na sai da ita 200. Na ƙara ɗaukowa, nisan da dai isha'i za ta yi, na haɗa kuɗi na ya kai 3,000. Nan na dawo gida fa na ce akwai aiki. Bayan na ce akwai aiki, na ce to tun da dai an ce Daura ce garinsu, sannan kuma sun je Kano an yi dai ba a same ta ba, ko in haƙura ko kan in haƙura. Nan na yi ta nazarin yadda za a yi, na kai akwai irin hangen da ne wa yarinyar nan, ya kamata a ce duk inda take na nemo ta. Ban zauna ba, nan na tashi kuma na koma gida, na je na yi wanka, na ƙara da irin shigar da na ce muku na yi a baya an ba ku mance ba. Na sha rigata, na sha wandona, na sha takalmi, na sha agogo, na sha gilas, na sha hula, na fesa turare. Nake gaya ma kawai na samu wani abokina, na ce ya raka ni, kawai za mu tafi Daura. To nan muka je Daura, sai na dawo na tuno, sai na kira wani abokina a gida, na ce je tambayar mun a Daurar a wata anguwa ne. Ina zuwa sai aka ce min layin gidan sarkin Daura, gida na 3, a nan zan same su, a nan suke. Ai kuwa nan na samu ɗan mahin, na ce ya san anguwar, ya ce mun ai a nan ma yake okadarsa. Nan kuwa ya yi tarairaye ni ya kai mu ni da abokina. Muna zuwa kuwa muka yi sallama, muka gaggaisa da jama'a wanda suke a kofa, da masu shaguna da masu kasuwa. Ana ta kallon mu, ana ganin ƙauyawa sun zo birni. Allahu akbar. Sai muka ce da Allah, a nan akwai wata Khadija wadda ba su daɗe da zuwa ziyara ba. Aka ce ba za a rasa ba, don Khadijin da yawa, amma akwai wanda suka zo jiya a mota. Sai na ce a nuna mun gidansa. Aboki yana ta murna cewa ai mu mun yi gamo da abin da muka je nema. To nan ku aka nuna mana gidan, muka yi sallama. Aiko sai ga yarinyar nan da nake gaya muku ta farko, Jamila. Muka gaisa da ita, sai ta ce wallahi nan ne gidanmu, kuma gashi ɗaukin ta dawo yanzu. Khadija tana can a wata anguwa, don a baya ma aka bar ta wajen ƙawayenta saboda sun kwana 2 ba su gaisa ba. Sai na ce kina iya kai mu? Ta ce gaskiya yanzu ba ta samu damar kai mu ba, saboda aikenta ma aka yi, don dai kawai ta ga mu ne, ta gane ni, har ta tsaya ta saurare mu. To nan dai na cewa abokina, ka san me za mu yi? Mu koma gida, tunda mun san gidan
mun kuma san anguwar, mun san layin, kaga bamu da wani kes. Nan ko muka dawo gida muka dinga shirye-shirye, ina shawarar in je in ba malamai addu'a don a jawo hankalinta. Wane ya ce a'a, ina shawarar in bi ta da kalamai. Wane ya ce a'a, ina shawarar in tafi mata da waya ko ɗinki ko wani abu don in janye hankalinta. Kowa ya ce a'a, mu bari dai mu je mu ga ina ta dosa. Allahu akbar. Sai abokina ko ya raka ni washe gari muka je. To lokacin da muka je gidan muka yi sallama, sai wata yarinya ta fito. Yarinya ta fito ce mata ina Khadija, ta ce Allahu akbar, jiya nan Khadija wallahi da ita da iyayenta wajen karfe 10 na dare mai gidan da suke ciki ya zo ya kama faɗace-faɗace. Sai na ce abu dama ba gidansu ba ne? Aku yarinya ta ce wallahi gidan haya ne, ba gidansu ba ne, don a yanzu magana da ake yi ban ma san ina suka tafi ba. Na ce mata to yanzu ya za a yi kenan, bayan kima da muka samu baki san wata anguwa suka koma ba. To a nan gurin littafi na ɗaya ya tsaya, littafi mai suna Neman Aure. Kar ku manta za mu tashi daga inda suka bar gari, aka tashi daga gidan haya. Na gode, ni ne naku mai karantawa Ado ɗan Sarki TV, ko kace ɗan Sarki Agaji. Na gode.